Tirkashi da dumudumunta sabuwar kici ta sace ballewa a cikin garin Plateau, wato garin Jos, yayin da wata tsohuwa ta bayyana tana kuka bisa alheri duba da tun a shekarun bayar aka ɗauki rayuwar 'ya'yanta da kuma mana mazajensu. So a wannan lokacin ma shin take batu cewa ba za a bar su huta ba? Ku kasance da mu kunna muku bidiyo domin an ce gani ya koriji. Wani matashi ya bayyana bisa ga mana korafinsa cewa wanda ya bidiyon tun kafin azumi kan cewa a bari duk wani dan Jos mana Kiristan da ke cikin garin Jos ya jira a sharuwa zai ga mana ramuwar gayya wato ta fita gayya zafi. To dai bidiyon da yake ta mana yake tattara da yanzu a social media kenan. Yayin da matasa daga cikin bangaren Kiristoci su masu kafta suka nuna alhinin kan cewa duk wani musulmi da ya lallaka ƙetaren su ma'ana sukan iya karɓar rayuwarsa, sukan iya halaka sa. Babu shakka kawo yau daga jiya zuwa yau an ɗauki rayukan mutane sama da mutum 50 daga bangaren musulunci da kuma bangaren kiristanci baki ɗaya, yayin da wasu daga bangaren fastoci da ake masa lakabi da Pastor John ya fito ya wallafa kan cewa gobe za su yi addu'a bisa ga kiristoci da ake kashe musu, kan cewa dukkanin wani musulmi da ya sace kashe musu kirista tabbas babu shakka su ma su ɗauki mataki. Duba da dai dukkanin wani wanda yake bibiyar social media zai tabbatar da cewa ba iya kiristan ake kashewa a cikin garin Jos ba, hasali ma abin ya fuga tsamari ga musulmai. Duba da wani albishir da zamewa dukkanin wani musulmi da ke Najeriya kan cewa addinin musulunci ba addini ne gudani ba, addini wanda ya samar da zaman lafiya. Hakan ya tabbatar duniya kuma ta gani bisa ga wani bidiyo da yake tattara a halin yanzu dukkanin wani mabiyin TikTok da kuma irin su Twitter har da irin su Facebook ma baki daya zai tabbatar da hakan. Duba da yadda wasu tsofaffi mata guda biyu suka tafiya yayin da suka ci karo da wasu musulmai, su matan kiristoci ne akan cewar su ma sun tunanin wannan musulmai za su kashe su, ba suka dan tsorata suka zo sun kula, yayin da kiristocin suka faɗi wani martani mai daɗi suka ci musu su addinin su ba addini ne na kisa ba. Su kansu matan sun ji daɗi sun yi godiya yayin da suka ce Allah ya taimake su kuma ya taimaki addinin su, yayin da musulman nan suka ce amin. Babu shakka dai abin ya zama ya ƙara tsamari, hakan zai iya haifar da yakin duniya na uku da ake wa mana amfani da wannan dama mukan tura ga da zuwa ga majalisar mana mulkin Najeriya mana rumfa ga Bola Ahmad Tinubu kan cewar ya duba ga wannan al'amari da ke faruwa a cikin garin Plateau wato garin Jos, hakan zai ba zai haifar da ɗa mai ido ba duba da yanzu wannan lokacin zaɓe ya zaso. Gashi kuma a ɓangaren jam'iyyar ADC akwai musulmi akwai kiristan a ciki, tabbas ka haka ma zai iya haifar da rabuwar kan musulunci da kiristanci da ke faɗin Najeriya ƙasa ɗaya. To mai sauraro kada mu dame ka da surutu, a halin zamu kunna muku bidiyon wannan baiwa Allah da take ta kuka take alhini bisa ga 'ya'ya da aka kashe mata da jikoki. To mai sauraro duka anan sanar ta mutu da ƙarshe zamu kunna muku bidiyon ku kalla, shine ƙarshen bidiyon da zamu kunna muku. Kusance da mu samu shirye-shiryen mu. Ya za a dinga shiga har cikin gida ana kama mana yara da jikoki ana kacewa akan me? Akan me mutane na suka kashe mana? Mutane nawa? Akan me na su shiga cikin gida suna kama mana yara suna kashe mana su? Ta hakura mana mutane na aka kashe mana shekara da shekaru. Haba shekara da shekaru da kashe mana mutane a kona motoci. Haba jama'a menene haka? Suna son mu zauna lafiya